fuffukan banza suke yi ba su san wani jinkirin daga Allah bane duk jinkiri in ka gani ba wa Allah gaga ba wa Allah gaga kokarin daban-daban yake wata mace wata tara ta kai cib gidan miji sai ta haihu alhamdulillah wata tara cib da kwana 3 sai ga sako mai da gida da awali ya taho bai zama min shekaru ba kaji wani sautare dai ko ka gani kaji kukan ne a wani gida ai kama kuma kama kayanta da jin kukan yaro da masifa ciki ai ka san danka na ka tashi ka tafi ka jiya in ba faduwa ba dana to ni yanzu ni har na ban wai jiran sai ladan ya yi kiran sallah in tashi da asuba ta yi da zakara da ɗanɗanka tare suka tashi zakara ya ce kikiriki ɗanka ya ce in ya tashi ka tafi ka gani ka ji ka kukan fa Allah da gaske ne ba wannan ya ilahi ya Hajara dan baba ina ta kuka ina ta kala kuka kin yi murzai to me zan masa bayan duk abin da zan masa na riga na gama masa dan baban ha ki ba ya fice mana abinci shikenan yaro haba sai ka ce maye tun safe yake ta soso ko ina yana min zugi dan baban ne mai dan baban ne mai dan baban ne mai shi dan baban ne mai yaro in ba maye ba me tun safe yake mai ko ya ku da bashi da me je ba ke ina jin kunyar Allah ma ya tabbata kina zo na same kina lallama mun yayi bashi wallahi da bashi wallahi da wallahi Allah shi zaki bai ko ba zaki bai ba zaki bai ko ba zaki bai ko ba ki bai ba zaki a mi ka mata dan baba ba ta dan baba ba ta da sauri ke ma ko mu je ki bashi mu je ki bashi